Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa barkanmu da kasancewa a cikin wannan bidiyo. So wannan shine bidiyo na farko wanda za mu fara bayani akan gabatarwa akan YouTube monetization. So a wannan bidiyon ne mutum zai fahimci cewa na ina ake samun kuɗin da YouTube ko menene YouTube monetization a fahimtar da mutum ɗari bisa ɗari ina fata kun fahimta. So za mu fara da bayani na farko. Kamar da kuka sani abin da ake nufi da YouTube kai tsaye shi application ne kuma platform ne wanda duniya take amfani da shi wajen kallon videos da tallace-tallace da kuma sayar da shi ne babban platform da ke duniya baki ɗaya wanda ya tara And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs, I'm hitting and I'll never look back. Moving on till I get it all. Wanda mutum ba zai iya kai din kansa yau ga abin da yake samu da YouTube ba. Da kai samu kuɗi ka illa masha Allah har yanda ake kanka tunanin gari ta kaiwa ba. Wannan shi ne. So zan gaya muku menene ko shi ne ta yake samu kuɗi da YouTube kuma su ke samu kuɗi da kanshi. So kamar yadda kuka sani yanzu yan kasuwa da dama suna kasuwancin su ne a online wanda manyan kasuwanci na duniya yanzu gaba ɗaya ya koma internet da yanar gizo. So yan kasuwa da kuma platforms da website da sauran wa'inda suke buƙatar business ɗin sai tafi sukan ɗauko wannan business ɗin nasu su kawo wa YouTube su biya wani kuɗi wanda suke so a tallata musu. Ina fata kun fahimta. So daga lokacin da suka kawo YouTube su kuma YouTube za su saka wannan videos ɗin tallan nasu a cikin account ɗin ko videos ɗin da kai da karan kanka a matsayinka na YouTube da YouTube ka tura. Domin wanda suke kallon videos ɗin su gani idan wannan abin ya ja ra'ayinsu sai su je su downloading ko kuma su je su yi wani abu. Ana kira an yi amfani da kuɗin talla domin YouTube ya samu kuɗi cikin kuɗin da YouTube ya samu misali ya samu da goma wannan talla kai sai ya samu maka wata dala ɗaya. Ina fatan kun fahimta. So ta wannan hanyar da suke samun kuɗi a YouTube suna samun talla da masu kuɗin kamfanonin duniya ko kuma waɗanda suka ita suka raba mana da ƙarshe kuma suke samu. Ina fatan kun fahimta. Wannan shi ne abin da ake nufi da YouTube monetization a cikin bayani mafi sauƙi. So ne ita ce hanyar da ake bi a samun wannan kuɗi sosai a YouTube. Idan da zaka je Chrome browser ɗinka kai sace upload.youtube.k in 2025 za a nuna maka YouTube ya ce kai kuɗi na video da suna wani biyan location na wani video kuɗaɗe in dollars millions of dollars ko in ce billions of dollars. So wannan dama ce a gare ka mai da hankali babu zama ka dage kai maka na creative na YouTube wanda kake biyan ka ko da shi na fatan kun fahimta. So kuma ya sani amfani da damar mai kokari bisa kenan. So wannan shine bidiyo 1 bidiyo na farko. Ina so kun fahimci menene YouTube monetization kuma ta yaya ake samun wannan kuɗin. Kaga kenan su kansu YouTube ba wai suna baka kuɗi kyauta bane free. A'a sun yi amfani da kai ne da wannan videos din da ka ɗora mutane su ga abin da kake suna so suna kalla a cikin kallon naka da suke sai a dinga saka talla wanda an biya su ne domin su yi. Kai kuma mutanen ka da suke kalla wannan tallan su aka tallatawa. So ina fatan kowa sannan bayani na nake so ne shine in dai ka kalli bidiyo 1 ka tisa shi ka sake kallon sa sau 3 zaka fi fahimtar komai. Allah ya bada sa'a. Mu haɗu a bidiyo na biyu domin gaya muku cewa wani dalili ne yasa ya dace me ya kamata ba ko kuma me ya dace da kai a YouTube automation wato YouTube monetization wanda dalilai ne ya kamata a ce ka sani.